Kwan, salamu alaikum. Yahaya dan Bello. Salamu alaikum, kuma da mun tere kinnan. Yahaya dan Bello. Yahaya da akwai magana kaɗan gyara zaman nan. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya, a dole dan Bello bar su si ta yi ma hasada, ta yi ma taki. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. So muke su gane su fahimci me muke cewa yanzu sai matashi a ƙasa. Yahaya Bello. Tunda manya sun nasu a kyale matasa ma da su zo su karba su tisa.